da tafiya kamar Allah ya daga yau zan ga tafiyan baki ba. Shi ma wanda ya sake wannan halin daga kanki ya kama ba zai kare ba wani a duniyar nan ba. Duk abin da kuke so a shirye nake yi shi. Ni dai dan Allah kar ku salwantar mun da ya. Mahaifiyata kashe ta akai kuma na san wanda ya kashe ta. Some people are aimed at destroying other people's lives and homes to satisfy their lust and sexual desire. Na ji an ce gobe kiyama za a tambayi iyaye yanda aka yi suka tafiyar da tarbiyyar ƴaƴansu. Wace amsa suka tanada za su faɗa a kiyuma idan an tafiye su dangane da biyayyar da suke mana? To bari in gaya musu ko kai wane ne a can baya. A faɗi kowa iji. Sani ɗan indo nan so nawa yana miki shegen duka akan kin kasa jefa kafar rawa. Ana tututu ana tuje idan ba haka ba. Ya? The makers of Watakaddara, Hafsat Productions Jos, returns with another interesting piece, Sa'ar Mata. Abban baka wata shawara dan Allah. Zaka iya mantawa da ni? Zan manta da ku daga ke har ƴar uwar take. Abba baka da kes. Cas ko? Za ki ga cas. Sa'ar Mata. He has gotten up and chewed more than he can swallow, and it's time to reap the dividends of his bad deeds. Sa'ar Mata. Wane ne shi? Kuma mecece manufarsa a kaina? Daka tana hannunka? Tana. Daman na sani. Irin abin da nake ta faɗa muku kenan ba dare ba rana. Kin kike nusashe da su abin da kaje ka zo. Yanzu ga abin da ya faru nan. Sa'ar Mata. Mace rasa abin da zaki yi miki sakayya da shi sai cin amana. Wannan abin da ne shine mutane da yawa suka gagara shi yasa fitintuni suka yi yawa a doron ƙasa. Yarinyar nan za ta iya zama kada hana wanka. Some are set to take revenge for their sisters. A cikin shege ta yau uban wane ne maki? Some are ready to take revenge for their mothers. Na ɗauki alƙawarin da sai na toshe duk wani jin daɗinsa, ko da haka ne zai kawo min ƙarshen jin daɗi na a duniya. Some are out to take revenge for themselves. Dole ka je ka ƙarshen zaluncin Alhaji Mani. Inda Alhaji Mani yake sai na je na ɗauki fansar abin da ya mun yarinya. Story and screenplay Bashir Elmi. Official trailer Abdulaziz AZ. Sa'ar Mata. Executive producer Hafsat Abdullahi. Producer Sani Ammanu. Assistant director Mujitaba H. Muhammad. Sa'ar Mata, directed by the perfectionist Kamal S. Alkali. Coming soon to your homes.